Kai, ya kara. Kai ki ba? A to. Kai, dama kai ka bude shagon nan? Gashi ka ci gashi ka Komai ga kaya na sun cika, akwai kuma kwai na kaji a nan. Tawon kaza! Gidan To gona. ai kudin na zagaye layi ban samu kaza ba. A to ai kaza na kudin da kwai na ayo. Ai kuma sosai na kaza. Kwan kaza sosai Turai na fa ba gona. ta Hausan mu nan ba fa. Na gona sosai. Nawa kake sai da kwan? Gaskiya 500 Kai! Ƙwarai kuwa. A ba zan siya 500 ba ko dai kazar tafiya wa Saudiya ce ai sai haka. Kai ma sauki. To, guda nawa kake so? Kwaya hudu mai ɗaki na To nake kawo bukata. 500. A da ya ƙare min rai. Mai ɗaki na tana nema ta ce ba abin da za ta ci in ba kwai ban nawa za ka siyan min da kwaya hudu. Kai! Lakadan ba ajalan ban ba. Gaskiya ba da 200 duk guda ɗaya. A ba zan iya ba sai kuɗin ce in siyo. Ba to ka 500. Eh? Ka 100. To, shi kenan. Kai mutumin na kai ki ba. Kai! Ga ta Sai hakuri ni ma bai na bane yin Allah ne. Ba matsala guda hudu. kwaya hudu. Na bagode. Yabba! Na gani na kowa. To ba za a ɗan ban lemo kwaya ɗayan ɗan sha Ba ba. abin da zan ba. Dan Allah ka ban Wallahi lemo ba kwaya zan bada komai. A karya min jari. Na kowa! Kakara. Kai ji murmur abinka. Ba matsala, Rin je. Allah ne. Ai ku gafara ai. Ya zake yara nan ne ba sai mun fata. Kai mu dinga zuwa kuna tsayawa ba wani sadaka nake ba. Salamu alaikum. Kawai dai ka alamu. Kai ban san haka kake ba dama. Haka ka bude dama da gurin da ka bude da banin ba ka bude shagon nan ya cika haka. Me ya faru? Ya za ka zo ka bani kwai empty sai da na je zan soya. In ba wa mai ɗaki na na gaba ba kuma kwai billahi lazi tabbacin yau ba za mu rabu da kai ta daɗin rai a shagon nan. Kamar gashi gashi empty na Ba ga bai nan ba. ka ban abu wallahi sai ka ban 500 ita. Kwana na hudun na neman ta ban samu ba. Shirman banza shirman wuri. Ni nake shirman. Shashancin banza kake wallahi. Bari in tambayo tunda kai baka waye ba na fahimce ka. Ba ka bani ka ban wannan kwai ka ban kwai empty. Nace ka bari in je tambayo ka. Me za ka tambayo? Ka bari tambayo su. Kajin. Dalla ka bar. Dalla ka bar. Je ka. Lallai wannan mutumin ban kwai empty ka ce za ka tambayo kaji? Yawa. Allah ya zauke. Allah ya zargi. Haba. Ni na san ina da hujja wallahi. Me hujjar faɗan To ai yanzu kajin sun waye ma. kajin ne da su kai magana? Kwarai kwa da su ne ai kwaroro ai yanzu me kwaroro suke yi. Kwarai kwa. Kwaroro! Gashi na daga ta na ga kwaroro a jikin. Kwaroro! Kajin ne suke amfani da Da kwaroro? kwaroro suke amfani yanzu. Na kowa! Na'am. Na kowa! Na'am. To ai ko Allah sai ka ban kai sai ka ban kuɗi na ko sisi wala. ban da na faɗa ma ni ba gauɗe ne baka san ni ba wallahi ne zaman Legas ba zai yi ka cuce ni ba ka ce kaji suna yawayi sun waye da Wallahi sun waye da kwaroro wallahi suke. ban 500 ita Baka wace 500. Ai wallahi tun da ka siya ka fasa gashi na. Me kwaroro ka siya. Ka kawo min mai ruwa in ya so sai mu. Allah ya isa ba dan ka